You're listening to the best sound. Yawwa amarya. Kasa dai kasa kasa dai amarya. Bawan Allah ya kai. Yawwa. Kake zuwa banki ka ɗebo kuɗi ka san kana da kuɗi sa. Amarya ƙasa da amarya Yawwa. Kokewa. Ko Allah kuma ta hannu don Allah kuma ta hannu. Amarya. DJ 45. Wait. Allah kuma amarya hili don Allah.